saboda kaga yanzu mun je muna raban abinci aka hutu wasu bata gari suka shigo suna nema su kuma me yake ce akwai mata a gurin suna nema su ta tarzoma wanda a nan gurin ne har muka samu matsala yan sandan mu suka yi harbi sama alhamdulillah dai kaga kuma me aka ce su da azumi ne yan sanda ba za su saci a gas ba to ni kuma da mun ban damu ba ina dariya ta ma ina hidimomi na saboda na san ka hutu ce bakin gurgudu me yake cewa in Allah yarda lafiya zan shiga lafiya zan fita in je muna raba abinci wasu matasa ko tura su aka yi ko wani abu suka shigo suna hayaniya waɗanda ni na cewa ba komai yan sanda suna cewa wayannan fa akwai abin da suke shiri to amma alhamdulillah mun gama mun fito lafiya tunda yan sanda suka harbi sama shikenan kawai su kuma kowa ya watsi ni na cewa matasa da Allah da abin da za su yi musamman matasa a gida kada mutum wani tura kai ce kai kaza ko kai kaza kan kaza kama in yana da yaya sa yayan shi mana an magana ta gaskiya ce yan abin arziki ne sa da shi ina ganin kamar mai aikata wannan tsarin na siyasa ne ka ni ra'ayinka in yi ra'ayina in mun je gurin zabe wanda kake so in zabe wanda kake so wanda ya ci Allah ya bashi sai a taya shi murna shi kenan magana ta gaskiya an magana zabe yanzu ba a kammala zaben jihar Kano ba akwai kura ni na ganin wannan da hayaniya da za su yi da wani mai cin alwashi a kaina ne na ganin rashin sani ne ko bai sanna ba shi wanda yake alwashin saboda ni ina tsayawa ne iya matsayina